Wai, amma fa nama mu. Kai, nama. To nayi nan. Ni ma nayi nan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Aliyu Matasa kamar da kuka sani a cikin wannan shirin namu mai suna Mulega. Zan iya sanin sunanka? Ni amma sunan sunana Makawo dai. Sunana dai Muhammadu Rabi'u dai. To shikenan Muhammadu Rabi'u tambaya da yace tak muna so ka ba mu amsa yanzu nan. Insha Allah. An baka ajiyar naira miliyan 15. Kawai sai mahaifinka ya sace miliyan 15 din nan. Bayan ya sace ta kuma aka zo ana bincike yake bayyana cewa shi ya sace wannan kuɗin. Har sai da aka kama ka je kai shekara 20 a gidan yari. Bayan ka dawo da sati dai sai ka gane mahaifinka ne sace wannan kuɗin. Shin me zaka iya mai kuma bayan an karya ka an cire maka kafa kwara daya shine hukuncin wannan kuɗin da ka sace. To Mahaifinka ne. an Ku sa mana comment section.